Yan uwa masu tarin albarka na faɗin duniya, barkanmu da safiya, da fatan kowa tashi lafiya, iya cikin ƙoshin lafiya, sun guloli ya kwana biyu a ɓaciya. Aha, ina wa kowa da kowa fatan alheri. Sako zuwa ga sojojin Niger, sako zuwa ga Abdulrahman Tani, sako zuwa ga Idrisa Madaki da kai da 'yan matan nan da suke bayanka masu bel. Idrisa Madaki, abinda nake so ka sani, alfitunatu na anallahi, fituna kwance take, kuma kai da kace wannan maganar ai baka ma cikin Niger, ba ma cikin Niger ba kake. Abinda nake so ka sani Idrisa Madaki, kafin ka san wannan hanyar maza su rigaye ka sani, attention a sessa an tarbi. Sako ga Idrisa Madaki, kai hankali da kanka. Kuma sojawa dama na gaya muku, na rantse da Allah, duk makircin da ake shirya a cikin Niger wani bi sakacinku ne yake kawwa. Na sha ce muku duk bunshinan lahi, dunguntun lahi wanda ya bure uba, ko waye uban shi ko dan uban wane ne, ku ci bure uba shi, ku tabbatar da doka ta yi aiki a kan shi. Kuma sojoji babu dalilin da zai sa ku yi zamne ku kyale ku zuba ido. Kasashe da yawa tani ka bayyana ta Koriya ko Iranium da duk wani ma'adani na cikin Nijar ta ba ku mahaukatan makamai. Babu riba a ce yau wai dan ta'adda ya dora dusat akan mota, ku dora irin ta, kuma ku zamna kuna duba su suna kawo hari cikin Nijar, ku kashe musu, su kashe muku. Tunda suna daukan makamai irin naku ko wanda suka hina ku, kenan canza tahiyar za ku yi, ku nuna musu cewar ku ruwa ba su an kwando bane, soja ne. Har yau haka yake. Kenan shi yasa nake cewa baba Tani a kama kamman da duk wani dan iska, duk wani dan bure uba da in ya tada bure uba, in aka buga ƙura ce za ta tarnike a cin bure uba shi. Sakon da nake tura ta ne, mun gama gangani suna yawo masu son su kare kici a cikin Nijar. Ku kwantar da hankalinku, za ku sha mamaki. Tani, kiran da muke gare ka a yi odal mahaukatan makamai, kuma kai wannan da kai da 'yan tsirarin 'yan matan nan, ai daga ganin kuma kakin ma bai gamda ku ba, ai kamar maza tana gama zuru, maza suke sa kaki kafin ku yi ta'addanci. Ina ire-iren waɗanda suka fara kwanta da tawaye a cikin Nijar, yau ina labarin sai ki. Buzaye, Tubawa, Hulani, Hausawa, bari da duk sauran kabila, wallahi mu kanmu ɗaya ne. Kuma na ga sautayin an aka yi hoshi ana cewa 'yan yankin agada a hanyar Libya. 'Yan agadas kiran da nake gare ku, agadas mutanen kirki ne. Yau in ka ga mutum wallahi ya ɗau bindiga ya tsaye sahara, iya hoshi iya tarya 'yan tahiya, ɗan banza ne, ba ɗan agadas ba ne. Kuma ina kira ga 'yan agadas, kar ku yarda a shafa muku kashin kaji. Agadas gari ne na zaman lahiya, tunda na zamna agadas, na ga garin agadas ba wanda ya taɓa nuna mini kabilanci. 'Yan agadas kal ku bari ana ɓata gari suna ɓata muku suna da sunan sata. A ko ina akwai ɗan banza wanda zai zo hoce a cikin al'umma, iya ɓata sunan al'umma. Wallahi akasari waɗannan jajaye, akasarin su ma wallahi ba buzayen Nijar bane. Kuma na ga an kama wasu kwanan baya a sojoji. Akwai abubuwan da ya kamata ku rika taka ɗanɗan da shi. Ire-iren wa'in mutumin da ya gaji da tare mutane a hanyar Jado, hanyar Libya, amshe zinaransa ya kashe mutane, bai kamata ba ku kama irin wa'innan mutanen ku gwado su a duniya a social media. Kun amshi makamman, kun amshi motocin da sauran kayan da bayanan, kenan sai ku ƙara musu gudu zuwa can an gadawun. Abin da ya kamata ku kenan. Amma tsakani da Allah, sojawa bai kamata ba. Na sha tura sakon cewa sojoji bin san aikin soja da irin wannan tsarin ba. Akwai tsarin da ya kamata ku rika takatsantsan. Wasu mutanen bai kamata ba ma ku gwado su a social media akan kun kama su. Daga can takardun kawai ogan ku in ya sani, kawai ku kare aikin. Bai kamata ba kuna gwadawa. Kuma 'yan yankin agadas ina kira gare ku, wallahi ku barbari ɓata gari suna shiga rigar ku suna ɓata muku suna. Wallahi mutanen agadas mutanen kirki ne, ba mutanen banza bane. Haka 'yan tawa, haka 'yan zandar, haka 'yan maraɗi, 'yan iska ne irin yadda ake samun ɓata gari su zo su hoce da sunan tawa, suna zanciccikun banza ana cewa 'yan tawa ne, kuma alhali 'yan tawa mutanen kirki ne, ba mutanen banza bane. Haka 'yan zandar, a cikin mu ma akwai mutanen banza wanda suna nan da sunan zandar sai su fito su yi magana, kuma 'yan banza ne, ba 'yan da magaran bane. Wallahi agada yau yan agada sawa na kirki, dan ba agada she ƙarya kake waye dau bindiga zai tare ka amshi kanka, duk 'yan banza ne. Kuma akasarin su wallahi ba ɗiyan buzayen agadas bane, ɗiyan banza ne suke zawa su zamna.
wanda su yi amfani da yaransa suna cutar jama'a, kuma akasari ma su kansu yan garin neman irin wa'annan mutane suke. Wallahi ku ciyaye. Kuma Abdurrahman Tani, sako na zuwa ga Tani, har yau na ƙara faɗi, bindigogi a limkawa sojoji bindigogi, saboda babu yanda za a yi a ce wani ɗan iska kawai haka ya huta wai ce ya kawo ƙungiya zai yi kaza kuma ya ɗaute ni ya sa, alhali shi ba larme ba ne. Sojoji ku ci wanda kuka kama da wannan aikin. Sojawa ina ƙara gaya muku cewa ta lalabatta yi, ina so in san soja ne mutum ko waye ko uban shi a cikin Nijar ko dan kuma uban waye, ku ci bure uba shi wanda ta kama ku kashe shi ku kawar da shi. Kuma sako zuwa ga Tani, Amerika cewa tare da ku wannan ba hanya ba ce. Mutum bayya cewa iya son ka da rana ƙyararra iya gani ya komo kuma da daddare ce yana son ka kaira. Mu ba jahilai bane. Yan Nijar kuwa ga bakin cikin mu ake yanda aka sa mu gaba. Duk bure ubar da ake Nijar raina mu wayo ne aka yi. Dama na gaya muku ƙasa in ta zama batta da makamai kowa baya shayin hawanta. Da sun ga makami irin na yankin Tigray iya yawo, da babu uban da zai ba ECOWAS ba ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko Cote d'Ivoire ko Alasan Watara, da babu uban da zai ce zo kamu haji. Babu uban da zai ce zo kamu haji. Dukka bure ubar da ake Nijar ce ake bakin cikin mu ne kuce saboda arzikin mu, kuma Faransa ce ta fita ta shiga ta wuta saboda ta samu marasa kishin Afirka, mutanen banza irin su Tunugu su Alasan Watara. To Allah ubangiji ya tsine muku albarka, Allah kasara ECOWAS. Ga zirin Gaza can ana kashe mutane babu abin da suka ce, kuma wallahi mutane kun bani kunya. Bun so kasashen musulmi in ji kun yi gumba, so ne ku huto duk inda kadarar Isra'ila take da ɗin Isra'il ku sa musu wuta, a yi zanga-zanga ta ƙin jinin Isra'il, a nuna wa duniya cewa tunda Majalisar Ɗinkin Iskanci ta ɗarmewa yan Isra'il gindi suna kashe musulmi, mu kuma mu nuna musu cewa mu ma muna nan sai dai a mutu. Amma wallahi an bani kunya. Kasashen duniya kun bani kunya. Tuma manyan kasashen Laraba irin su Saudi Arabia da sauran kasashe, wallahi Laraba yanzu da kansu wasu ba su kishin ƴan uwansu. Wallahi ku duba ku ga Libya karamar ƙasa ce, amma Larabawan Libya sai da suka tura mayaka suka ta zirin Gaza. Amma ku duba Saudi Arabia ku gani abun kunya. Wai ku duba yadda ake kashe ƙananan yara, ku duba saboda kawai Majalisar Ɗinkin kan buga uba, dukkan taɗiyan haram ne, da Majalisar Ɗinkin Duniya da ECO duka ƴan kan buga uba ne a ciki. Kai Tani ba sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ka rayu ko da Amerika. Kuma kiran da nake wallahi kakkabe Amurkawa ko biyu su biya in suna so. Kuma dan mine ne za ku warsa a yankin Agaras, ba ga yankin Talabiri can ba inda ake yaƙi ba tsaro suka zo ba, ku tuya su can su yi aiki, in ba za su tahiyyar su bar ƙasar mu.